Izzarsu wani ƙayataccen fim ne wanda Umar Hashim yake jagorantar fim ɗin. Shi Lawan Ahmad ne yake fita a wannan fim ɗin na Umar Hashim. Ali Nuhu kuma yake fita Alhaji Matawalle. Hauwa Najimu ita ce jarumar da take taka rawar gani ta fannin nuna izza da kuma takama da dukiyar ubanta. Shi kuma MD a lokacin da ya rasa alƙiblansa saboda tamkar munafiki yake a wannan wajen nan. Sai kuma akwai ɗaya Salisu S Fulani, Salisun Tsigai. Shi ya fito a ma'aji a fim ɗinsa ne rasa gurbinsa ƙarshe yake so ya dawo. Shi ke na zagewarsa yayi yawa ƙarshe aka zo aka gane shi munafiki ne kuma ɗan cin hanci da rashawa. Wannan fim ɗin ne jama'a suna son wannan fim ɗin nan saboda mun ganinsa yana tabbatar da gaskiya ita ce sama akan ƙarya. Shi yasa kowa yake jiran ya ga kowanne sati yake son a sakar da wannan fim ɗin nan Izzarsu. Ku garzaya ku gani. Ku mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa in muna saka za ku gani.